Amana sai dan amana, shi ko munafiki bar shi da nashi. Kowa da kaddaransa a rayuwa, wa za na ji haushi. Idan na fara kuma na yi nasara, makiya na za su ji haushi. Idan na fara kuma sai ne fail, masoya sai su ji haushi. Kuskuren mu za mu gyara, sauran mu bar wata fara. Abinda ilahu ya tsara, ga tambaya waye zai gyara. Kai duka daga dara, dan za ta kwashe abinda ka tara. Kuskuren kamar lamunka, kukan kurciya jawabi ne. Jawabi ne, mutuwa ƙarshen wa'azi ne. Ƙarshen wa'azi ne, kukan kurciya jawabi ne. Jawabi ne, mutuwa ƙarshen wa'azi ne. Ƙarshen wa'azi ne. Wani samun kuma da simu dai a gurin mu alkhairi ne. Waɗansu na fatan kairi, waɗansu ko mun san shari ne. Kowa zai shigo rayuwar ka, ka lura dan wani ai mugu ne. Kowa zai fita karkashi, ni ne na ce maka alkhairi ne. Naka ai shi ne naka, iya wuya karkaya da naka. Dage ka nemi naka, inda wuri aka ce da rabanka. Goma ina zai bi ka, indai har da rabanka, har makabartar ka za ya bi ka. Addu'a ma an yi ta tafi can. Kukan kurciya jawabi ne. Jawabi ne, mutuwa ƙarshen wa'azi ne. Ƙarshen wa'azi ne, kukan kurciya jawabi ne. Jawabi ne, mutuwa ƙarshen wa'azi ne. Ƙarshen wa'azi ne, kuskuren ka malaminka. Dage ka nemi naka, kar ka jira sai wai an baka. Akan nema na bar mamana, kuma na bar babana. Wata rana sai labari, sai labari, sai labari. Kuskuren ka malaminka, dage ka nemi naka, kar ka jira wai sai an baka. Kaji ko mutum